Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau cikin wannan tutorial zamu gabatar muku da bayani kan Kinemaster. So Kinemaster application ne kamar yadda muka sani wanda zai baka dama kai editing a video cikin sauki ta hanyar amfani da wayanka na Android. So yau akwai sirrika da ya kamata mu nuna muku wanda su taimaka muku matuƙa gaya wajen yin editing na video ba tare da kun sha wahala ba, kamar animation, graphics design da sauran ire-iren wannan abubuwan. Wannan Kinemaster zai baka dama cikin sauki kai aiwatar da ire-iren wa'annan bidiyo ba tare da ka sha wahala ba. So da yake abu yana da faɗi, za mu takaita bayani ko kuma za mu ɗauka wanda zai mana sauki kuma zai ba wa masu kallo sauƙin fahimta. Alabashi za mu ci gaba da gabatar da tutorial ko bidiyo kan yadda za ka yi ire-iren wannan bidiyon. So na farko za mu je ga buɗe. So na sani zai iya confusing mutane cewa sun ga tsarin Kinemaster ɗina na bambanci da nasu. So wannan duk ba problem bane, ko kana amfani da wato Kinemaster wanda yake da watermark ko kana amfani da modin, dukkan dai tsarukan guda ɗaya ne, illa iyaka wanda yake amfani da Kinemaster wanda yake da watermark bayan yayi export na bidiyo, wannan alama na Kinemaster zai bayyana akan bidiyon shi. So domin samun irin wannan Kinemaster ku kan iya duba wajen description ko wajen comment, insha Allah zan sa link na wannan Kinemaster din. So na farko abin da zamu yi shine daga nan akwai create new ko kuma create new project, ya danganta da abin da Kinemaster din ke zo da shi. So za ka bude kamar yadda yake a nan wajen, daga nan zamu yi selecting na kalan project da muke so mu yi ga su a nan wajen. So na farko zamu dauka wannan 6-9, so zamu taɓa nice wanda shine zai ba mu option da za a bude mana home page ko kuma za a ba mu damar da zamu yi ayyuka. Abin da muke da bukata guda ɗaya shine ka ɗauka hoto guda ɗaya ka sashi a mazannin background kamar yadda muka saba aiki da Kinemaster. So nan yi selecting na wannan hoton kamar yadda muke gani. So bayan na yi selecting na wannan hoton zan taɓa cancel, zan taɓa shi hoton domin faɗaɗa shi ya zama cewa ya cika wannan abun da nake so ko kuma ya cika dandanin background da nake so na yi aiki da shi ta hanyar taɓa wannan abun da tsakiya. Bayan na taɓa shi zan yi amfani da ɗan yatsa na guda biyu na expanding na girman hoton zuwa yadda nake son shi kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan kammala wannan abun daga nan za mu yi selecting wannan wanda shine zai ba mu dama wato ya zama ya rike background din tun daga farkon bidiyo har zuwa karshe adadinsa ba tare da ya canza kala ba. So na farko kenan. So bayan mun kammala da wannan daga nan wajen sai mu duba a sai za mu ga akwai almakashi, akwai wannan abun da muka taba yanzu, sannan akwai rotating, daga nan akwai clap graphics. So wannan clap graphics yana da matukar muhimmanci matuƙa gaya, sannan ta cikinsa ne za ka iya sa bidiyon ka a animation cikin ruwan sauki ba tare da shan wahala ba. Na farko ina da animation da yawa kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan nuna mana ayyukan kaɗan daga cikinsu kamar yadda na faɗa a farkon bidiyo cewa abin yana da yawa, ba zai yi mu taƙaita shi a bidiyo ɗaya ba. So amma za mu ci gaba da ɗauka jifa insha Allah har ya zama cewa wanda suke tare da mu a nan channel za su fahimci yadda za su yi wato da su editing na bidiyon su na animation cikin sauki ba tare da shan wahala ba. So na farko za mu yi selecting wannan, zan nuna mana irin ayyukan da shi wannan click graphics din yake yi. Na farko kun ga wannan an ce camcorder view finder. So idan mun yi selecting din shi zamu ga a ƙarƙashin sa akwai option guda 8 kamar yadda muke gani. So wannan option din kowane daga cikin su mun taba zai ba mu damar da zamu sa video animation kamar yadda muke gani a nan wajen. Na san ta iyo ku gani a wani bidiyo kuna kallo kamar yadda muke gani, zaku ga an dan sa wannan abun alamar shooting ko wani abu makamancin wannan. So wannan duk ana iya sa shi ta hanyar graphics kamar yadda muka gani a nan wajen. So ga dai ire-iren su wanda suke cikin wannan graphics kala wato clapping graphics na wannan wato camcorder. So duk muka iya zaben wanda ya mana daga na 1 har na zuwa na 8 wanda zamu ga animation ɗinsa. So wannan kenan da kasansa akwai music player kamar yadda muke gani a nan wajen. So music player shi ma mun taba shi zai ba mu option ko kuma zai ba mu damar da zamu shigarwa bidiyo ko kuma hoton da muka sa mu samu shi animation kamar yadda muke gani. Kun ga a sauƙi wannan zai ba mu option da zamu iya kirkiran waka kamar yadda muke gani a nan wajen. Wato za mu iya ɗaukowa waƙa mai editing ɗinta mu sa mata rubutu da wani abubuwa mu ɗaura a YouTube ba tare da mun samu copyright ko wani abu makamancin wannan ba. So wannan zai taimaka wa wanda suke aiki ko kuma suke kirkiran waƙa kenan. So a cikinsa shi ma za mu ga akwai ayyuka da yawa kamar yadda muke gani ko kuma akwai option da yawa tun daga 1 har zuwa 8 shi ma. So wannan wajen da muke gani kamar yanzu kun ga daga nan an ba da option
text 1 text y, to daga nan duk zaka iya rubuta wa'annan rubututtukan kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan dai gaskiya na da matukar muhimmanci, shi yasa na ce mana bidiyon zai zama cewa ba guda ɗaya bane, za mu faɗaɗa shi ta yadda za mu shirya, za kuma mu wayar da kan mutane da za su yi aiki da ire-iren wannan abun kamar yadda muke gani haka. So wannan kenan. Idan misali mun yi selecting, mun canja wannan music album din mun zo nan kan on sales, wato wannan shi kuma kamar wani animation ne wanda zai baka dama wajen tallata hajarka ta hanyar yin bidiyon abun kamar yadda muke gani a nan wajen, wanda zaka dauko hoton bidiyon kai editing ɗinsa ko kuma ka sa shi kamar yadda muka sa na hoton wannan wayar, sannan ka zo nan wajen kai enable na wannan graphics din on sale, sannan za su baka option da zaka shigar da dukkan rubututtukan da kake da sha'awa kamar yadda muke gani a nan wajen. So kamar yadda muke gani gashi dai ire-irensa shi ma tun daga na 1 ne har zuwa na 8 kamar yadda muke gani. Duk za mu iya samun option ire-iren wanda muke so, har ma misali ba mu ga wanda muke so ba duk za mu iya. So abin ba zai lissafo ba gaskiya, suna da matukar yawa sosai. Abin da za mu yi shine tun da dama wannan bidiyon zai zama kamar gabatarwa ne, so za mu yi mana bayanin yadda za mu samu wa'annan abubuwan da kuma yadda za mu wato yadda za mu same shi mu sauke shi akan wayar mu da dukkan sauran abubuwa makamantan wannan. So yanzu dai wannan shine hanya da ake bi wajen wannan, tunda mun ce bidiyo a matsayin gabatarwa ne, to za mu bar shi a nan wajen. So idan ina da sha'awar samuwa ire-iren wa'annan wato clip graphics din kamar yadda muka gani tun daga farko, in mun zo mun shiga kan bidiyon mu, so bari mu kashe wannan. Idan mun zo tun da farko mun shiga mun mai da bidiyo mun yi expand din shi kamar yadda muka yi ta nan wajen. So anan akwai clip graphics za mu taba shi, wannan mun taba clip graphics a nan wajen za mu ga akwai wannan abu. Kafin zuwa nan din dole ya kasance mun bude datan kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. Idan mun bude datan kan wayar mu, so mun tabbatar ta bude, za mu taba wannan abu, wanda muna tabawa direct sai fara searching. Lalak zai fara sacin kamar yadda muke gani a nan wajen, zamu ga akwai animation. So in ya bude mana wajen nan animation din da sauransu da duk zamu gani. Wayannan su ne abubuwan da muka gani a wajen wannan clip graphics. Za mu selecting wanda muke so. Kun ga nan in animation ne gashi a nan wajen, za mu selecting guda daya, ga adadin nauyin shi ga kuma irin ayyukan da zai yi. Bari mu play guda daya. Kun ga wannan kamar wani tsari ne wanda zai taimaka ma wajen yin bidiyo na zai burge mutane. So sai ka ɗauko shi akan wayan kai, saving din shi akan wayanka. So kamar da muka ɗauko wannan za mu bi su. Kun ga daga nan za mu ga category ne, ga animation, ga kasansa akwai celebration, da kasansa akwai cinematic, da kasansa akwai launch, da kasansa akwai intro. So duk zamu ga akwai ire-iren wannan abubuwa. Za mu selecting dukkan wanda ya mana. Idan mun ga wato abin da ya mana kamar misali wannan, za mu iya zuwa mu ɗauko shi ta hanyar taɓa downloading a nan wajen. So amma make sure mu tabbatar mun taɓa yin play din shi domin mu ga irin yadda yake aiki. Bayan mun kammala, muna da sha'awa sai mu taɓa download. Akwai wannan akwai clip graphics. So idan muna da sha'awa duk za mu bi wannan tsarukan sai mu sauke su kafin mu zo kai tsaye ga gabatar da shi bidiyon yadda za yi aiki da shi da kuma yadda za ka tsara bidiyoyinka akan tsarin wannan clip graphics din. So kasancewa mun yi wannan bidiyo a mazannin gabatarwa, so za mu bar shi a nan wajen. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba a tambaye mu a wajen comment box ko kuma a shafinmu na Facebook. Insha Allah muna da amsa, za mu amsa. A kasance da Arewa Teach.